Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hey! Ya ya mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa. Kai. Alƙur'an kai an ya baran bargarin nan bakwa. Let's go! Je shi ya mutu. Let's go! Shekaran je oga ma ya mutu. Let's go! Ko mota ma ya mutu. Yeah! Abokana mu gaba ɗaya mutuwa suke yi. Kai. Na tsayawa a garin nan. Ina tsayawa a garin nan ƙarshen da za ce gobe ni ma na mutu. Alƙur'an warewa zai. Baba, ba an ce duk wanda ya mutu wai ya huta ba? Yarinya, ai duk wanda ya mutu ai ya huta ai. Babu wai, me yasa ba za ka tsaya ka mutu ba? In ya so sai ka huta. A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun go. Da ke mace ce. Da ke mace ce. Da an ga mai katon baki. Da ke mace ce. An giya Qur'ani kafin samu jin aure. Da ke mace ce. Dole kai hoto na masallaci. Da ke mace ce. Wallahi da maza sun ci banza. A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Dan uwarki tunda munafurci ne kin ki nuna min gidanku. Let's go. Dan uwarki na san baki magana ai. Ko da baki dan uwarki ki nuna min gidanku. In za mu kwana anan in za mu kwana muna kewaye garin nan. Dan uwarki baki nuna min gidanku. Na dinga cikin gidanku. Hey! Malam. Na'am. Wannan akuyan ka ne? Akuya kuma? Akuyan. Ni da ko gashi ban taba siya ba ina na ga akuya. To kawai ka san gidan mai akuya? Yeah! Ban san wani gidan mai akuya mutum na ji da damuwa. Ba ni za a yi. Mutane talauci ya mutu. Wallahi sai kin nuna gidan ko kwana za mu muna tafiya wallahi sai kin nuna gidan. Me akuyar ta da rasuwa tsawon shekara 21. Da ta duniya. Akuyar nan duk gidan da ta shiga. Mutane guduwa suke yi. Mutane sun kai 350 suka mutu a dalilin akuyar. Let's go! Gashi kuma kai kuma a ɗaukan ta kai. What? A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Na ji kun yi fada da jega. Mun ba ta mun buga. Kun fafa ta za ka ci. Yari na min ba za. Daga na dauko hira ka gane gari sai ni da saka ba. Haka yake ma anan. Kawai na kare kawai. Na kaga dukan da na mar ba. An san ka nuna mata. Kaga dukan da na ba ta kilishi. Da na mar ɗayan nan cikin kuma. Let's go! Zai ba sai na dauko dan kai kaga da na daga shi haka nan. Kawai sai Ya ne? Je sai me? Kawai sai ya biye. Let's go! Sai fafasa min baki kawai. What?